Tarihin Abdul Diwan. Wane ne Abdul Diwan? Abdulkadir Muhammad, wanda aka fi sani da Abdul Diwan, ya kasance shahararren matashin mawaƙin Hausa mai cike da ɗumbin basira, sannan ya kasance babban yaron Umar M. Sharif a harkar waƙa. Haihuwa: sannan an haifi mawaƙin ne wato Abdul Diwan a garin Funtuwa da ke jihar Katsina a Najeriya. Karatunsa: kana matashin mawaƙin Abdulkadir Muhammad ko kuma Abdul Diwan ya yi karatunsa na matakin firamare da sakandire ne a mahaifarsa cikin garin Funtuwa da ke jihar Katsina. Fara waƙa: mawaƙin Abdul Diwan ya fara waƙa tun da jimawa a mahaifarsa wato Funtuwa, sannan ya fara ne da wata waƙa da ya yi wa wani gidan ruwa wato Fiya Wata domin tallata hajarsu. Sannan bayan wani lokaci Abdul Diwan ya koma jihar Kaduna, wadda hakan ne ya yi sanadiyyar haɗuwarsu da jarumi kuma mawaƙi Umar M. Sharif. Ɗaukakarsa ta fara ne tun bayan fitowar wata waƙarsa mai taken Abin da yake raina, wadda aka saka a fim ɗin Mansur, kuma jarumin sannan mawaƙi Umar M. Sharif ya hau waƙar, hakan ya sa waƙar ya samu ɗaukaka, wadda za a iya cewa waƙar ita ce bakandamiyarsa. Kundin waƙoƙi album: mawaƙin Abdulkadir Muhammad Abdul Diwan ya yi album da dama a tsawon rayuwarsa a matsayin mawaƙi da dama da suka haɗa da Saƙo daga Zuciya, Na riƙe So, Ke ce Tawa, Tushen Alƙawari, Ki bani Lokacinki, da dai sauransu. Aure: sannan mawaƙin ya kasance yana da mata ɗaya wacce ya aura a farkon shekarar 2022. Jerin waƙoƙinsa: sannan ya yi waƙoƙi da dama da suka haɗa da waƙar fim ɗin Mansur, Bakandamiya, Abin da yake raina, Ziyara, Alƙali, waƙar fim ɗin Jaruma, Da ni da ke, Mahaifiyata, Darasi, Cizadanina, Maryama, Ina son ki, Zainabu Abu, Matata, Akwai Bayani, Shalelena, Ƙasata, Saƙo daga Zuciya, Ke ce Tawa, Nana Hafsat, Kyakkyawa Kike, Nurul Ƙalbi, Yarda, da dai sauransu. Sannan jarumai da dama sun sha hawa waƙoƙinsa, cikinsu har da jarumi Adam A. Zango, jarumi KB International, jarumi Umar M. Sharif, jaruma Maryam Yahaya, jaruma Z Pretty, jaruma Maryam A. Biyola, da dai sauransu. Haɗaka: sannan ya samu damar yin waƙa tare da mawaƙa da dama daga cikin mawaƙan Hausa kamar su Umar M. Sharif, Hamisu Breaker, Namej, Nazifi Asnanik, Maryam A. Sadiq, Zubaida Mu'azu, Murja Baba, Minal, da dai sauransu. Bidiyon waƙoƙi: sannan ya fito a bidiyon waƙoƙi da dama kamar su Lokacin ki ne, wadda ya fito tare da Aisha Najamu, Kwaleli tare da Ummi Gayu, Shalelena tare da Diamond Zara, Cizadanina tare da Radiya Jibril, Dr. Aslam, da dai sauransu. Ƙarin bayani: sannan kamar yadda mawaƙin ya zayyana, tun yana ƙarami yake da ra'ayin waƙa, hakan ya sa bayan ya gama makarantarsa ya tsunduma zuwa harkar waƙa. Kana waƙar da ta burge shi daga cikin waƙoƙinsa ita ce waƙa mai taken Abin da yake raina, wadda aka saka a cikin fim ɗin Mansur. Duk da cewa bai san adadin waƙoƙin nasa ba, amma dai ita ce bakandamiyarsa, daga ita kuma sai wata waƙa mai taken Mahaifiya. Sannan kamar yadda ya ci gaba da faɗi, mawaƙin kafin haɗuwarsa da Umar M. Sharif, Hassan Crown ne mai gidansa a harkar waƙa, amma a yanzu ba shi da wani mai gida bayan Umar M. Sharif. Sai dai duk da mawaƙin bai sanar da tarin kyautar girmamawa da ya samu ba, amma ya ce ya sha karɓar kyautukan da dama daga wajaje da yawa.
Wannan dai shi ne tarihin mawaƙin, don haka ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ku yi like. Mun gode. NW Hausa TV taku ce.